maganar da nake yi shine lokacin da naga bidiyon Safara'u da ta yi a BBC, ni ban ji haushinta ba. Kallanta nake, ina kallon yadda take magana. Shin ni tambayan da nake da shi, entertainment industry ba ta da wani room for punishment ne sai dai a ce an kore ka? Gaba ɗaya system ɗin kaman ba a san, babu counseling, ba a ma san health ba. Yanzu yarinya ta yi kuskure, kun kore ta. Kaddara ta je ta fara shaye-shaye ne. Kaddara a wannan face ɗin da take da shi na shaye-shaye ta je ta kashe kanta. Shin laifin wane ne? Shi muka fara magana da kai na ce maka ni fa a yanda na ɗauka, ban san ko kowa haka ya ɗauki industry ba, but ni na ɗauka a yanda industry yake kawai gida ne, ɗaki ne, buɗe in shiga. In na yi dare babana ya ce me yasa kika yi dare, ka gane? So in kin yi laifi a ce dan me kika yi kaza a cikin gidan, dan me za a, idan ya kore ni yanzu inda zan shiga shine duniya. To haka industry take. In aka kore ki yanzu kawai zaka ji rayuwanka ne saboda an tsayar maka da abu, to me zaka yi? Shi yasa ni nake alakanta da waɗannan kore-koren da ake yi, halayen da mutane suke shiga in an kore su laifi. Masu koren nake ba laifi, maganan gaskiya. Shin ba za a kira ka bane a ce kaza da kaza, ko ba a ɗauke ka a matsayin ɗa bane? Tambayan kenan. Abin da ya faru da Safara'u, mun ji ya faru da ita, whether intentional ne ko ba intentional bane, approach ɗin da aka yi gaskiya was totally wrong. Saboda mutunci dole za ta je ta shiga cikin wani hali, which obviously daga magananta da take yi, zaka gane cewa wani abu yana damunta. Ida koran da aka mata yana damunta, ko kuma tana cikin wani damuwa. In ka zauna ka kalli maganganunta duk zaka ga haka sosai. Idan ba okay, mukaddara wani ne ya yi abin da ba ita ba, kuma aka ɗau laifin aka ɗora mata, kuma aka ce ki tafi, aka kyare ta aka ce ki tafi. Wannan magana ne based on experience. Allah ya so ni ba